Ina wuni baba? Lafiya lau. An wuni lafiya? Lafiya lau wallahi. Wannan fa? Wallahi baba ita ce dai wadda nake sa ran zan aura. Shine nace to bari ni kawo ta dangi ta dan zazzagaya ta gaida ku. A ka kyauta Nura. Yanzu hankali na zai kwanta. Dama yan uwa sai surutu suke yi. Wai na kin ma aure. To ya sunan zirkattawa? Ki gaya baba sunanki. Suna na Ataka. Subhanallahi. Nura, ni dai na san baka shaye-shaye. Me ka sha mure ka ta koma haka? Wallahi baba ba ni ne magana ba. Ita ce ta magana. Ita ce ta? Me kika ce? Cewa ne suna na Ataka. Billahi. Kuma wallahi na san Nura kamar raina. Nura, kuma namiji za ka aura? Ba namiji bane ba mace ce. Mace? Gufar ubanka. Kai ku tashi ku ne. Dan Allah baba kakkara bana da shi. Ina rasa Nura wallahi mutuwa sai. Allah ya kashe ka. Dan Allah baba kakkara bana da Nura dan Allah baba dan Allah kakkara bana da shi dan Allah. Wai Allah. He dey smoke Igbo.